yalce don Allah samun zotir banram yarbani da hanyar kirm ya ta sinde ko ko bulum ya saka mu alaye dama kar kai mana kamu ko ma Allah ubna rubanka ba san taba fasa ba san taba fasa Kasalau dalam barua, bayi ma dambaba ni.
masu bayani dai dai karfe min shaidar share madan baba ni madan kamanar Allah bai gaji abin barna san abdullahi shi ba mai bita ne ba wanda ke alkhairi ayaba masa shi ne lalle gangan bada ke mai akasin malan sa a guje masa koda ya kai fadan baba ni san na layin sa ta ai gara a ce mi yarje gangan bada ke magana ki sarkin bawa ya je shi gidan mai bambai san su da kalmar haushi dan bada ke kuma ga su da daukar fashi dan baba ni ko shi yaji wannan bai na zai musu tadi na dan bada ke mai himma dan baba ni in ka san abdullahi shi ba mai bita ne ba tafiya da bani mai dadi ma da ki wannan san kamshi sida dan ci zani gangan bada ke mi yarda da abdullahi ma da ke abin alheri ne gangan baba ne ji ba san baba ji sa gangan bada ke ji sa baba ta kasa gangan baba ne dan ningi ke yuwa garin marba butan jinje gangan bada ke mai himma dan baba ne in ka san ya turanci ba aina iya harshen Hausa gangan bada ke da nake zuba bai tumba ga kuji babu kalamin basa gangan baba ni ko wasu sun zage ni bana taba daukar fansa gangan bada ke shi ya kai reshe kun san giro ko baya rasa gangan baba ni sai kai nazari mai kaifi kasiri barwa karka mukai ne kamar ba gangan bada ke mai himma dan baba ni in ka san abdullahi shi ba mai bita ne ba kuli ya juwa nan wagar zai ce mata wajar tafi gangan bada ke kuli ya juwa char shi kan zai ce maka wannan tafi shire ayi riga ne wani zai saka shadda ya fi gangan bada ke wani ko ya saka male shi zai ce maka shadda zafi gangan bada ke wannan rayi ne zalla gangan bada ke ji bola ya aure lola gangan bada ke dan juma ya aure juma
ko bara a yi ne shi yau ba gangan ba daki mai himma dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba ayyan wani kayan toshi burin sa samar falla yau ba gangan ba daki bulko a rawa buri ne a kada te jaye salla ati sai mai yufa kwadai kuwa sai mai sila yau ga gangan ma daki shukuran abiya ma kyau akasi kuwa shi ne lala mai yufa dan baba ne mai fa mai koma yau ga gangan ma daki godu ya zo ba salga mai yufa dan baba ne in ka kula wannan ta ban sa akasi zance yau ga gangan ma daki mai yufa dan baba ne san abu da yayi shi ba mai bita ne ba ba da kyau ba mai kirki mun samu gida mai danga yau ga gangan ba daki ma zayir kan don Allah a hada mu muje mu yi tunga mai yin ba dan baba ne bazan in ka ji ba kalwa ba sunan ta na gado singa yau ga gangan ba daki dan kullai dan nan busa buran sa ta fada raga mai yin ba bada janti ya ci yau ga gangan ba daki ya jire masa ciwon zuci mai yin ba dan baba ne ibu inji an ci mata mai ni ta kamar labu yau ga gangan ba daki mai yin ba dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba wayan makarantar ba daki babu dukurin hanci yau ga gangan ba daki daukar girzi koda daya baya barci mai yin ba dan baba ne kidar malam kun bar dabi'u mai kirci yau ga gangan ba daki kine kaga ba ma ihu ba ma rasa ba ma kunci mai yin ba dan baba ne kidaki iya ne mai jinka yau ga gangan ba daki dalwan makwanan maka mai yin ba dan baba ne kowa kaga baya sallah bai san musulunci san abu da yayi shi ba mai bita ne ba mai yarda da ikon Allah ba ma kula zabgar gobe yau ga gangan ba daki sai maka kula ya koda kuwa ba ya girka mai yin ba dan baba ne dangar mu ta gumma daki ta samu sanin ka tanga yau ga gangan ba daki sai inda nake dan kauye a gidan mu da takin laka balle na aminci ne ma gangan ba daki har ba na bature ne ma mai yin ba dan baba ne in ka taba harkar kauye ba za ka ki baiti na yau ga gangan ba daki mai yin ba dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba mun bulbi to kauta shi ba ci ba baba yau ga gangan baki a kyale wajen sunan sanda ne ya ba mai yin ba dan baba ne ban yi makwando baba sai budar waki raba yau ga gangan ba daki sai ka cika hakin salla ta fi ta zamo gare babba mai yin ba dan baba ne jin si bi su ne talle yau ga gangan ba daki talle kuma shi ne falle yace dambin na ba zai gaza cin kaza yau ga gangan ba daki mai yin ma dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba ci ba daki da ikon Allah sai ka zama dan shalele yau ga gangan ba daki wanda ke kamar ka sai ya zama dan malele waye ke zana fale yayi bulle yau ga gangan ba daki ya murshi ke huce yarbawa suke wale mai yin ba dan baba ne kirai shi ke suma yau ga gangan ba daki in mutu ba a suma mai yin ba dan baba ne dare dare ba kare ban yarda barwa sam yau ga gangan ba daki mai yin ma dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba ina zarfa wa
ke su farbas ya daga dagare ma ya sama wata sabon wani ban kammala aiki na yau ga gangamma da ki mai himma dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba yau ga gangamma da ki mai himma dan baba ne in ka san abu da yayi shi ba mai bita ne ba yau ga gangamma da ki mai himma dan baba ne in ka san